Ya za a yi mutum ya zo gurin ki sannan ki masa haka? Gaskiya abin da kika yi ni ban ji daɗin shi ba. Wallahi ga ni ma sai da na koma gida na kwanta. Abu mai ta damuna ina ta tunani. Yanzu zai mafita kenan. Yawwa. An jima da yamma sai mu je mu same shi a dandali. Sai ki ba shi haƙuri. To shikenan sai mu je an jima. Dije? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me nake gani a can? Kamar wata ce a kwance. Wata ce fa. Tundala ya kamata mu sauri mu je mu duba. To mu hanzarta. Oh no! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayar Allah lafiya me ya faru? Dije? Kamar jini ne fa a jikinta. Anya ba faɗi aka yi mata ba? Jini ne fa. To mu tallafe ta mana. Sannu baiwar Allah. Sannu. Dije? Na? Ya kamata mu same su ke mu. Dije? Ga wasu maza, na hangi wasu maza a can barin jin ne. Ya kamata ki hanzarta ki je. Dai filin ya fita haka to ina ga an samu abun da ake bukata. Amma yanzu idan haka da kasance sai na hanyar ruwa. Ga hanyar ruwa nan anan ai daga nan haka hanyar ruwa ne har can wurin. Ba wani ma. Allah lafiya kika shigo cikin mu haka? Wata yarinya ce a can a kwance. A ina? Da alamu kamar fyaɗe aka yi mata. Fyaɗe? To mu je mana. Mu je wuri. Mu je ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka duba shi ne yake zuba a jikinta. Wannan fa ina gaban fyaɗe aka mata. Fyaɗe ne mana gashi kana gani anya ba tana raye? A'a tana raye mana inna lillahi. Kaga illar rashin sanin manya a cikin garin nan kenan. Yanzu inda a ce akwai wanda muka sani wanda zai tsaya mana kana gaba da sai mun je duk inda zamu bi domin a fatar mu da yarinyar nan hakin da hankalinka. Ni da nake da SP yaya guroje? Kwantar da hankalinka. Mu da muke da SP yaya guroje? To amma a ina yake kuma ya layi mu same shi? A Adamawa yake. Jajirtacce ma'aikaci na gari. Shi a wa'annan harkokin ya kware sosai. To amma kuma ka san cewa mu talakawa ne ta yaya za a yi mu samu daman da za mu je mu same shi? Magana kake na cin hanci. To shi bai damu da cin hanci ba. Kai akan ma cin hanci sai ku bata da shi. Ya kware wajen ayyukansa. Kidnappers, 'yan shila, barayin gida na zaune na daji duka. A cikin mintuna kaɗan SP ya guroje ya gama da su. Mutum ne na gari. Jajirtaccen ma'aikaci wanda ba ruwansa da cin hanci, ba ruwansa da fitintunu, akan aikinsa kawai ya sa kan gaba. To yanzu kana ganin kenan akwai yadda za a yi mu je mu same shi biya mana bukatun mu? Wannan insha Allahu in dai muka je wurin SP ya guroje a cikin. To yanzu ya za a yi kenan mu taimake ta? Ai mafita ɗaya ne yanzu. Ɗaukan ta za mu yi mu kai ta asibiti, daga asibiti sai mu wuce wurin shi SP ya guroje. A to in dai haka ne bari na hanzarta na nemo abun. To i sauri da Allah ka kira